sai baba Buhari insha Allah. Amma kwamar Abubakar Iliya ya ce babu wani kwakwaran dalili da ɗan Najeriya zai sake zaɓen Buhari sai wanda baya kishin ƙasa. Ka yarda da ra'ayinsa? Shi menene mahujjansa? To gashi dai kamar ra'ayi cewa yake babu wani kwakwaran dalili wanda za a zaɓi wa to ga dan Najeriya ni nan nake zaune kwakwaran dan Najeriya kuma da katin zaɓe na Buhari zan zaba. To saboda haka kaga bai faɗa gaskiya ba. Kaga ba shi yiwuwa a tashi mutum ya yi irin magana kamar wannan. Ba mu hujjan wanda yake mu zaba din me hujjan zanansa. Akwai batun da aka yi wasu daga cikin waɗanda suka aiko mana da ra'ayoyi suna cewa idan aka kalli yadda gwamnatin ku ta taso su ana ji ana gani a wannan arewa in ka kama hanya in ma kai musulmi ne to za a kara raka biyu kan azumi ne za ka yi kafin ka kama hanya in kai kirista ne sai ka yi azumi kwanaki da yawa kafin ka kama hanya in kuma ka je ka kai lafiya to za ka wuce asibiti domin hawan jini zai kama ka domin tsoro da rikicewa mun ta mu shiga irin wannan hali ba a ce a arewa wai kafin ka yi noma sai ka biya dan bindiga kuɗi kuma an ka gama noman ka biya shi kuɗi kafin ka zo ka yi girbi to ina ma kenan magana noman arewa ba mu ta mun shiga irin wannan halin ba gwamnatinmu ne na APC amma gwamnatin nan da muka kafa bata biya ma yan Najeriya bukata ba gwamnatinmu ne amma yanzu idan ba mu yi daidai ba hakkinmu ne mu fita mu fada domin mun yi ma wurin su jiya to saboda haka sai mu yi wa kanmu yau ka yadda kun gaza kenan in ma ana maganan gaza wato ana nema a ji mutuwan sarki na bakin talaka abu ne a bayanai wanda kowa ya sani idan ba a cika alkawari ba me ya faru in ba a yi kira ba menene ya cinye gawai amma a matsayin ka na tsohon minista wasu za su yi mamaki idan da yau kana kan kujerar ka za ka yi irin wannan ikirarin ko wannan magana to ai kai ma ka sani kuma ko a Najeriya ya sani ko ba minista ba ko na shugaban kasa abinda idanuna sun gani wanda bai daidai ba sai na faɗi shi ba don kai na nake yi ba domin al'umma ne yanzu kaman a cikin Solomon Dalo in na faɗi yau na mutu kuma ban yi magana ka abin da ya faru ba ba ka ji ubangiji Allah na tambaya cewa to ka zage su Jonathan gashi kuma kun zo kun gaza ba kai magana ba to wannan shirin nake jin tsoro ba duniya ba ya kake ganin makomar wannan jam'iyya ta ko yanzu da ke mulki jami'ar mu na APC wato kaman za a yi mana inna lillahi wa inna ilaihi raji'un ne domin a yanzu da nake magana da kai an rushe ma jami'an gaba ki da bai da membobi ko shugaban kasa ba mai ba na APC ba amma kuma an kafa kwamitocin riko tun daga tarayya har ƙasa su ne membobin jami'an bai ce su ba wanda yake party domin an rushe mamba na kowa saboda haka mu yanzu ma bayan APC ba ne sai an dawo mana da takada mun je tukuna mu sake shiga jami'a kamar shigan soja saboda haka waɗanda suke wannan jami'a yanzu wannan kwamitin shugaban kasa ba dan APC ba ne sai ya sake zuwa gaban wannan kwamiti wannan a shiryance ita ce matsayin kana da sa'ayar tambaya akan matakin da su jigajigan jama'iyya a matakin sama suka ɗauka kenan a matakin koli hankali bai dauka abin da suka yi ba domin ba da ka tashi yau saboda gidanka na yoyo ka je ka kawo ka tafi cewa a rushe gidan to a kuma a yi sabon gini kuma da INEC za ta yi wa kasar nan adalci da ta lalace party to yanzu a matsayin ka Solomon Dalon a wace jama'iyya kake tsohon dan APC ne wanda aka rushe memba yanzu Najeriya sai lokacin da aka bude ko ba kuma za mu sake shiga wasu daga cikin yayan jam'iyyar ku sun fara wani yunkuri da rahotanni ke nuna cewa daiwar a kafa wata sabuwar jama'iyya nan kurkusa yaya kaji wannan shawara da zan ba su shine ba shi ba mu zauna a wannan jami'an mu ga duk kowa da siyan shi waɗanda suke buga kirji suna ganin kamar sun yi kuɗi za su ɗauki jami'an nan su sa cikin hamatansu za mu haɗu da su malamin da Kano ya wani magana ya ce idan ka dafa wa mutum sani ya hau sama salinan daga saman sai tufa maka mewa kai ya ce kada ka yi wani wahalan yake shi ka daga tsanin ne ka sa kasa ka zauna ka jira shi lokacin sauka yayi in dungure ne zai